ai irinmu mun fi karfin mai wani aiki sai Allah. Yau in za mu yi wa wani aiki mu ba za mu zauna a Najeriya ba, ina tabbatar maka da wannan, ba abin da za mu yi da kasar. Amma mun gane ne mu zauna mu yi wa Allah aiki irin yadda su Abubakar Gumi suka zauna suka yi wa Allah aiki a nan. In ba haka ba abin da za mu yi da kasar. Yau me ke cikin kasar wanda za a zauna a ce shi yake jin daɗi? Wutan lantarki ko ruwan famfo, tsaro ko zaman lafiya, wayar tarho ko kuwa me ake jin daɗi a kasar? To amma ana so a raya ƙasar ne, shi yasa kaga Abubakar Gumi ya gama karatu, malamin shi Malam Yasin shi ya lallabe shi ya dawo. Nan ba haka ba, daga Madina da ya ce ba zai dawo ba, shi ba zai dawo. Malamin shi ya ce mishi a'a koma. 2008 August ƙasar Saudi Arabia ta bani aiki, za a ɗauke ni a matsayin injiniya a sani a telecommunication company ɗinsu. Gwamnan Makka sai na ce wa wanda ya kai ni, muka fito na ce kai, ya ce ba inda zan zauna sai Najeriya. Ya ce mu fa a nan ƙasar mu in sarki ya ce kawai dole ka bi. Na ce a'a ba zan yi ba. Ya ce to ka san shawarar da zan baka? Ya ce a to kada in sake ganin ka sai in koma in ce ni wallahi ban sake ganin ka, amma ni in koma in ce ka ce a'a. Ya ce mu ba a yin haka anan. Wallahi gwamnan Makka Polytechnic ce aka je za a yaye ɗalibai a Makka, aka kira ni aka ce in zo in yi jawabi da larabci. Na je na yi jawabi da larabci. Wani indiya zai yi da turanci bai zo ba, aka ce min ga takardar shi in karanta. Sai na karanta. Ka ji dalili? Wakilin gwamnan Makka sai ya kira ni, ce yadda kake jin larabci haka kake jin turanci? Ce kayi makaranta America ne? Ce a Najeriya ne. Sai ya koma gefe guda sai ya buga wa gwamnan. Da watan azumi August 9 2008 sai ce ga wani dan Najeriya yadda yake jin turanci haka yake jin larabci, sai ce a taho da shi. Sai ga na a Al-Qasrul Malik Government House. Ikon Allah, gwamna ya fito da kanshi faranda. Muna zuwa assalamu alaikum, sai goma yana turanci, how are you? Na ce fine. Ce very good, very good. Da na dan watsa mai sai ce no, small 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 small. Sai na juya sai ne mai larabci sai ce masha Allah tatakallam bil fusha. Na ce na'am. Muka shiga. Me ka karanta? Na ce mishi na karanta addini, ina da digiri na addini, ina da digiri na boko. Ya ce masha Allah. Da ya ce to ga karar gwamnatin Saudiya, duk wanda ta gane yana da digiri a engineering, yana da digiri a medicine, yana da digiri a pharmacy, in har sun amintu za su ɗauke shi zai aikin shekara 5, bayan nan za a ba shi takarda ya zama ɗan ƙasa. Na haka na baka wannan offer ɗin, ka je ka yi nazari ka shiryo. Ya ce ga mutumi na nan da ya kawo ka, sai ku ci gaba da magana. Shine muna fitowa sai na gaya wannan, na ce ni ba zan zauna ko ina ba sai Najeriya. Ya ce kai, ya ce wannan damar wasu na neman ta. Na ce a'a ni kan ba inda zan zauna sai Najeriya. To abin da ya kawo mu ƙasar kenan wallahi. Ba haka ba, malami na da ya graduating dina yana can ba America ne a fil dina, Michael Myers. Lokacin da result ina ya fito shi aka aikawa, ya zo kasar nan sai ce ya kamata mu shirya mu tafi kawai can, saboda ka san ba America, sai ce za a samu kuɗi a can, you will make a lot of money, dollars, you are now a professional, first class, follow me. Ce nan za ka zauna a ƙasar ku ka kunna kwamfuta a ɗauke wuta ta lalace? Ni ce ba komai, za mu sa janareta za mu gyara ta. Sai dafa ni kawai, yana mamaki, yana ganin kai wannan akwai matsala. Yan kishin ƙasa ne, yaran Sardauna ne mu. Sai mun zauna sai ƙasar ta gyaru insha Allah, insha Allah sai ta gyaru.